bawa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shawara duk wani jaki da zai kirkiro da wata rigima a social media da wani ɗan akuya da ma ko menene za a kirkiro shi a social media, kada ku biye wa wannan abubuwan. Kun san me yasa? Na jiyo mana grading story da komai a cikin TikTok. Akwai wa'anda ake ba su billahi lazi huwar rahamanu, ake ba su naira 10,000, 15,000, 20,000, har 50,000, har 100,000 akan su ɗauke mana hankali akan fighting da muke akan rayuwarmu da nemo wa kanmu yanci da kuma ƴan uwanmu musulmai da ake sakawa a cikin ukuba. Akwai wanda suka shige a cikin riga addini kuma wallahi ba musulmi bane ba, wallahi billahi lazi. Kar ku yadda a yaudare ku da rikici ko da wani abu, ku tashi akan yancinmu da ranmu da lafiyarmu dan Allah. Mutuncin manzo sallallahu alaihi wa sallama kada ku bari. Rayukanmu, yancinmu, ko da a ce za mu kare su ne a gabanmu. Ba mu da wannan lokacin yanzu. Biyansu ake yi su zo su tarkato rigima haka kawai, su je su janyo rigima domin a kawar da hankalinmu. Ba mu da hankali, mu ba za mu nutsu ba. Daga wannan season ɗin ya ƙare sai wannan. An ƙi bari mu juyo da hankalinmu. An ƙi bari mu juyo da hankalinmu akan wannan abubuwan da ake yi mana arewacin Najeriya. Ana bawa wasu ƙananun kuɗi domin a ta irin wannan amanta. Kada ku yadda, ko za mu ƙare mu ci gaba da fighting akan yancinmu. Su kuma wa'ancan wallahi azimu muti suke yi da musulunci, suna janyo bala'i a cikin media domin hankali ya kauce daga kan abin da musulmai suke akan ransu. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba musulmai bane. Wallahi Allah. Sun mai da mu musulmai, ba mu san inda yake mana ciwo ba, ba mu san inda kanmu yake ba. Har za a zo a dinka cewa za mu musulunta, mu ɗauki kuɗi ko wani abu a bayar domin mutum ya musulunta, har kuma a zo a yi mana wani irin abu daga baya ana ba da kuɗi domin a kawo mana hankali da wasu rikici ko wani abu. Duk da dama shi, duk inda musulmi, an san musulmi cewa jinin ma'aiki ne, kuma ba a san mu da almundana ba, kuma ko da a ce mun ɗauki kuɗi mun ba wa musulmai, mutum dan ya ce zai musulunta ko kuma wani abu akan kaza, ko ba musulmi ba, mu dama jinin annabi Muhammadu ne. An san mu da kyautata wa mutane ko da kuwa a ce ba musulmai bane, kuma muna ƙaunar kowa da kowa a cikin Najeriya, ba mu nuna san kai ba, amma so ne, ai so yafi. Kar mu sake, kowa muna tare da shi, kowa akwai addininsa, mu addinin mu musulunci ne kuma muna ƙaunarsa. Wallahi bari in sanar da ku, ko ku ce za ku musulunta ko kar ku ce ba za ku musulunta ba, idan kuka nemi taimako da izinin Allah in muna da shi za mu yi muku, za mu ba ku, ba faduwa muka yi ba. Ba sai an zo da irin wannan abun ba, tun da ai ana tare ana ci kumurɗa. Ka isa ka share cikin garin Kano ga baki ɗaya ka ce babu Kiristan, ko kuma ka isa ka share wasu state ɗin arewa ka ce babu Kiristan, ko kuma ka isa ka share wasu state da suke a kudancin Najeriya ka ce babu musulmi a cikinta. Baka isa ba. To, kun ga baki ɗayanmu dole muna buƙatar cewa kowa ya zauna da kowa lafiya. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, duba da yanayi a wannan halin da muka shigo na rayuwa. Amma an yi mana rashin adalci a bada kuɗi domin a dinka janyo mu da rigima, a kautar da hankalinmu akan fighting ɗin da muke, amma babu komai, Allah yana kallon ku.